Masu kallon barkamu dawo daga hutar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Malam ka waje hutar lokaci kana ba da labarin wani da aka yi aure kusan shekara 27 amma akwai matsala wajen wannan bayani da kake akan mawaddatan wa rahma wato soyayya ko kuma waduda da waluda. Malam me ya faru a wannan aure? To wannan dama kamar ka san ayoyi da alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wataran zaka gansu a aikace wanda za su ƙara tabbatar maka da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa din nan lalle ayi la'akari da shi. Mace ta same ni a office ta ce malam zuwa ne za mu rabu da mijina. Na ce ai mu nan ba ma raba aure haɗawa muke yi kuma ana rigima gyara muke. Ta ce to wannan ba zai gyaru ba. Na ce saboda me? Ta ce kawai ba zai gyaru ba malam, kawai abin da na zo ka zama shaida idan mutumin nan bai rabu da ni ba. 'Ya'yansu ko 9 ne ina jin, ko 8 ko 9, kuma har samari sun zama samari 'yan mata. Na ce to ai yanzu kun riga kun zauna, yanzu ke in kika rabu da mijinki da me yasa to kika zauna? Ta ce babanta tana ƙaunar babanta saboda yana ƙaunarta sosai, kuma babanta ya bada ita don haka ta yi haƙuri ta zauna saboda mutunta babanta, amma tun farko ita ba ta so. To yanzu Allah yau mahaifin rasuwa, yau kwanansa 50 da rasuwa, shi take ga ta samu yanci. Ta ce na yi bakin cikin rasuwar babana kuma na yi murnar rasuwarsa saboda zan fita daga wannan kangi. Ta ce bakin cikin da na shine na rabu da wanda ya fi so na a duniya shine mahaifina, sannan na biyu na kuma yi murnar cewa yanzu na samu yancin da zan rabu da mijin nan. Na ce to yanzu kun zauna shekaru, yanzu kin kusa 50, kin ce kina 13 aka ba da ke, yanzu gashi kun yi 27, nan hada nawa? Kin gani shekarun da yawa, saboda haka kin yi 40 da wani abu, ya kamata ke haƙuri. Ta ce ai ta samu. Na ce don baki samu jiba. Ta ce ba ruwanta, ita ba ita kawai ta samu yanci, wannan abin da ta rike a zuciyarta har tsawon wannan shekarun take son ta cire. Na ce baya baki ci? Ta ce ai malam ba abin da zan soke shi da shi, kawai sai ba na son sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sa aka kira bawan Allah nan, na tambaye shi to kai ka ji abin da wannan mata ta faɗa? Ya ce ai malam duk wannan shekarun da muka yi na sani, kai ba abin da bata yi min ba dan in sake ta nake. Ta zage ni, ta zagi babata, ta zagi babana. Duk abin da ka san mace za ta yi maka ta bata maka rai, wannan bayo Allah ta mun, amma na ki in sake ta. Ya ce ka san dalili malam? Ya ce babanta ne ya min abin da ba zan manta da shi ba. Ya mun abin da ba zan manta da shi ba, saboda yadda ya bani yarinyar ba ita na nema ba, 'yan makocinsa ce. Sai na tura dangina da 'yan uwana su je su nema min aure. Da suka je, shi wannan sai ce wai ba a sanan masa za a zo ba, da haka sai ya ki fitowa ya ma kalle su ma sun zo daga nesa, a ba su masauki, a ba su ruwa, ba a ba su ba. Sai shi wannan makocin ya fito, sai ya ga baki, ya ce me ya faru? Suka ce mun zo neman aure ne gida wanda kuma bai ma fito ba kuma ba. Sai ce ka amma dai ku shigo nan to. Sai suka shiga gidansa, ya kawo musu abinci, ya kawo musu, suka yi godiya. Suka ce to kaji abin da ya kawo mu, dama akwai ɗanmu da ya ga yarsa yana so, muka zo mu magana, to kuma ga abin da ya mana wulakanci, ba mu ji daɗi ba. Ya ce amma dai ba komai dai. Ya ce ni na da ƴaƴan ɗanku yana so, kawai ni na bashi. Ta bai ganta ba. Ya ce ta dai yana so shi kenan, ai ta ba ta gan shi ba. Suka ce to mu mun karba. Ya ce shi ma ya bayar. La ilaha illallah. Ko suna zuwa suka ce masa to fa magana ta canza, inda ka tura mu kaji an mana wulakanci, amma akwai inda aka karrama mu har an ba mu yarinya kuma mun karba. Ya ce to ni kuma tunda kuka karba ni ma na karba. Ita ma yarinya ta ce tunda babanta ya bayar ta yadda. Ta ce ta yadda da duk hukuncin da babanta ya yi. Shi ma ce ya yadda da duk hukuncin da iyayensa, da haka ba wanda ya ga wani balle a yi maganan ko ana so. Kawai shi kenan aka zo aka ɗaura aure, sannan suka zauna. To ita a wannan abin dama ba so take ba, kawai baban ta ga darajarsa da kimarsa ta zauna. Na ce to yanzu kin ga biki saba babanki yana da rai ba, amma za ki saba masa bayan ya mutu. Ai kamata ki ci gaba da biyayya har ƙarshen rayuwarki, Allah ya baki lada. Duk wani abu da zaki sha na wahala kin sha, duk wani abu da zaki sha na daɗi kin sha. Ba wani miji da zai aure ki yanzu ku ƙara yin waɗannan shekarun. Ta ce ita sam. Wallahi to shi ma diye min bayani, yace ta zage ni, ta to kaji dalilin da yasa na ki sakinta a duk tsawon lokacin nan, nima hakuri ne ta yi.
ice kuma duk 'ya'yan nan da kaga mun samu fa in za mu mu'amala aure fa da kokawa ake yi. Duk 'ya'yan nan da kaga an samu duk a waɗannan shekarun da aka yi 27 duk 'ya'yan da aka haifa da kokawa ake mu'amala aure. Haƙuri ya ta yi. Ta ce to wai kai baka da zuciya, kai ba namiji ba ne, na zage ka ta ce in fa ka fita addu'a nake ma Allah ya sa ka dawo da rai. Kai ni ba to ganin ƙiya irin wannan ba. Daga nan na ƙara fahimtar wannan hadisin cewa ka ai auren da ba so. A kuma yi wa mace lalle bayani ta tabbatar tana so ta gamsu. Shi ma ya tabbatar ya gamsu saboda so baya gyaruwa. Shekara 27 da zai gyaru da zai gyaru. Komai zai iya, in ko tana son ka duk wahalar da za ta sha za ta jure, in ko ba ta son ka duk alherin da za ka mata ba za ta ji daɗin sa. Ta ce malam ni na fahimci dai ba za ka iya abin nan ba, in ba za ka iya ba to ka zama shaida, in na kashe shi to kai ne shaida cewa ni ne na kashe shi, saboda aka ko ta aka je kai za ka ba da shaida cewa na gaya maka zan kashe shi. Na ce a to abu yayi muni. Na ce mace in ta ce tana son ka tana son ka, in ba ta son ka ba ta son ka, in kuma ta ce za ta yi kaza to ba ta wasa da abu. Ta ce ina baka shawara, ka taɓa sakin ta? Ya ce na ce to kai mata saki guda ɗaya, in ta je ta huce daga bayan Allah sa za a shirya sai a shirya, amma yanzu wannan abin a bari ya tafi ya tafi ya ƙasa. Shi ko ba zai iya rubuta ba. Na ce ako dole ka rubuta ka yi nazari, zan baka sati guda ka je ka yi nazari ka shawara duk da mutanenka, amma zama da ita a wannan yanayin kaga din lallashin da muka yi mata, mun lallashe ta an haɗa ta da yan uwanta mata duk ta musu bayani cewa ita kawai hakurinta ya kare, addu'a take ta sai Allah ya kawo mata ranar. Sai duk 27 nan ka ban taɓa ganin mace mai zafin ƙiyayya irin wannan, kuma ga biyayya ga ƙiyayya. Subhanallah. La ilaha illallah. To kaga ashe iyayenmu sun yi haƙuri, kuma wannan ne ya ba su lada, ya maye musu gurbi da 'ya'ya, ya musu kaza, amma da kwata-kwata ba la'akari da wani so gaba ɗaya a wajen. Kawai sai an haɗa wancan da wani. Kawai sai dai a haɗa, iyaye su za su gama maganar su. Kuma wannan neman izinin ma ba a yi mafi yawa. To yanzu kuma da abin ya zo sai ke nema ya juye, sai ake nema ɗauki soyayya ita kaɗai ce auren. Sai yarinya ta maka waya, akara maka Allah yanzu rana wata ta bugo, akara maka Allah wallahi ina son wani, kuma iyayena sun ce ba za su aura min shi ba. Na ce to me suka faɗa, wai ba sa son sa. Na ce to ke yanzu kina son wanda iyayenki ba sa so? Ta ce ai ba haka bane malam, amma dai ya kamata tunda na ka. Na ce a'a, ni ban goyi bayan iyayenki su aura miki wanda ba kya so, amma kima ban goyi bayan ki kawo iyayenki wanda ba sa so. So dole ne sanya zama waliyai da za su ɗaura aure su zama suna so, ke da za a ɗaura miki aure ki zama kina so. Kaki musu auren dole, kasi miki auren dole. Kaki sa su ɗaura auren dole, kasu kuma su miki auren dole. So ya zama kin kawo wanda suke so, in su suka kawo lalle sai kina so, in ke kika kawo lalle sai suna so. So wannan shine zai bada zaman lafiya. Amma ka auri yarinyar da ita take son ka, iyayenta ba sa son ka, to komai sai an samu matsala. Ko kuma ka auri yarinyar da iyayenta suka baka, ita ba ta so, to komai tsawon lokaci sai an samu matsala. So da haka kanka kuskura mutum a cewa ai ba ta san a ce ai yarinya ce ba ta mai san me so ba, ka je hankali kana mata siyayya kana kyautata mata za ta juye. To wannan shine abin da za sai haihuwa. To haihuwa ake a gane shi kuma. Yawwa, to haihuwa suka ce ana la'akari da wanda suka fito ciki daya, kamar shakikanta li abbanta li ummata, ko kuma bangaren uwarta ake duba ko bangaren babanta. In uwarta tana da wasu ƴaƴan ba ita ba, kuma ko uwar tana da kanwa ko ya wacce suke uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, aka ga ita ma ta je gidan miji tana ta haihuwa, ko kuma babanta yana da kannai ko yayye mata da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya, an ga sun je gidan miji suna ta haihuwa. To mafi yawa irin haihuwa ne wannan. Yadda ka san ana yin irin haihuwa na awaki, to shi ma ana samun irin haihuwa na mata. Idan masu yin 10 din nan ne, masu 7 ne, to mafi yawa ita ma wannan mafi rinjaye, ba wai dole ya zama haka ba, amma haka aka fi. Wanda kuma za ka ga irin ɗaya din nan, ita kaɗai ta a wajen babanta da babata ma ita kaɗai ta a wajen babanta ma shi kaɗai na a wajen babarsa. To irin waɗannan ya mafi yawa galiban ba sa haihuwa da yawa, ba irin haihuwa ba ne. Kamar yadda awaki su ma ana samun irin haihuwa, to su ma mutane ana samun irin haihuwa. To kuma haihuwa din ita ce yanzu amfaninta
in an haihun shine za mu shiga bayani a gaba in an haifin ya za'i to in Allah ya sa aka samu waɗannan mutum ya samu ya bi waɗannan shawarwari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama kaga mar'atu saliha annabi sallallahu alaihi ya siffanta da sufofi guda 5 ko guda 6 akwai waɗanda za ta wa miji wasu kuma sukan dunkule su mai da su guda 4 akwai 2 namiji yana nan akwai na 2 in miji baya nan ice a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah wace ce mar'atu salihah ce man iza nazarta ilaiha sarratka wa iza amartaha ata'atka wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika to gibta anha dama miji ko yana nan ne ko baya nan in yana nan a yi masa abu biyu in baya nan a kiyaye masa abu biyu don duk wanda ba ya tafiya abin da yake so shine mutuncin matarsa da dukiyarsa in kuma yana gida a yi masa biyayya a faranta masa faranta nan kuwa magana ta shigo ciki tsafta ta shigo ciki kwalliya ta shigo ciki iya mu'amalar zamantakewa ta shigo ciki duk abin da miji zai gani ya farin ciki to wannan mace ta iyayenta kuma sannan yi na yi bari na bari in ko baya nan to ita kuma sai ta kare mutuncinta ta rike amanar mijinta sannan kar ta bari duk abin da ya shafi dukiya ka alalata talabishin ka alalata kaza duk abin da na gida ne ka alalata fanka ka yara su fasa kaza ka a fasa kwai ka a jona wuta ka a jona abin nan dutse akan sola a kashe mutum ya dawo ji an ci bauta ce ai sakaci aka yaro ya sa cokali a cikin kaza kaza ko yaron na wuce da shi asibiti ya baro da wasu kwalabi ya sha wani magani ko sun dauki wuka sun ji rauni ko ya yanke da kwalba ko ya yanke da reza ko ya ci maganin sauro duk waɗannan su kuma cikin abin siyana na gida muka zo babin siyana na gida za mu magana kai da ake aje waɗannan abubuwan su maganin sauro za ka ji ko a ce a nisanta shi daga yara keep away from children kullum sai a rubuta shi yawa komai magani sai a rubuta duk wani abu mai hatsari wanda za a ci ko a sha a ji rauni za ka ji ana cewa a nisanta shi da yara to akwai wannan shi ma muka zo babin siyana na gida da yadda za a kiyaye lafiyar yara kada a samu ciwo shi ma yana ciki to wannan tunawa cewa lokacin shirin ya zo karshe so za mu tsaya akan wannan gaban kafin fara bude wani gaban insha Allah a majalisi na gaba masu kallon mu duka nan lokaci mana halin sa sai Allah ya saki tara mu a majalisi na gaba za mu ci gaba a cikin wannan shiri mai tarin albarka ku ci gaba kasancewa da Africa TV3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi So